شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا غودي مع الله سبحانه وتعالى ديسا كهدا مو أولنا مسلاتي دومينشي غبدا غودا ندى أبين ديسا وكاكانا تفسير القرآن مي جرما أتكي ونن تفسيري مي سونا بياء التاويل في معاني التنزيل نشيخ عبد الله بن بوديو tare da hadin gwiwa da tafsirin Al-Jami'u na Qurtubi da kuma tafsirin Ibn Kathir wanda an mashahurin tafsiri bil ma'sur. Muna neman muwafaqa daga Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق مألوم. طيب من ديجي سا إنساد تتوناوا wadda aka yi a lokacin da bata da wani amfani sai karin azaba tsakanin mabiya da waɗanda an kabi bisa ga hanya wadda ba mai kyau ba, wanda su sun yi kokari su dora ma shugabanni laihi su ma sun ci a ga laihin su. To bayan duk Allah ya gama wannan bayani ya hadi irin sakamakon shiga mujrimai ya fadi kuma ga wata illa ta su ainan duniya idan an kai musu wa'azi ki su kai idza qila lahu la ilaha illa allah yastakbiruna. Ai matsalar su kenan. Duk mutumin da aka yi wa wa'azi nan duniya a ce ya bari ya ki bari, to abin nan da Hausa aka cewa in mutum bai ji bari ba zai ji ho, kuma Allah tsare sadda mutun zai ji hoho din nan lokacin da fanada wala tahina manas lokacin da shikenan abu ya wuce tahiya ta tahi, domin ina umfanin sai da an ka aiko ma mutum mala'ikun mutuwa sannan ya ce rabbirjuuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ubangiji ku mai da ni in aiki na kware na bani na lalace. Kaga abu ya lalace, ina amfanin kaico da wayo Allah lokacin da al'amari ya kai inda ya kai kura ta kai bango. Kuma aikin su Allah ya fadi izgili ga manzo har su hito hili su ce mashi mawaki su ce mashi mahaukaci. Allah ya mayar da martani ya ce ƙarya ko kai ba gaskiya bane, kawai balja'a bil haqqi, ya dai zo da gaskiya ne, balja'a bil haqqi wa saddaqal mursalin, kuma ya gazganta manzanni. Wannan ya nuna hanyar annabawa da manzanni gaba ɗaya tasdiqu ba'dihim ba'la sashin su ya gazganta sashi. Duk annabawa ba mai ja da wani annabi, babu annabin da ya gazganta wanda bai gazganta annaba wanda da shure gabanin shi ba da ma waɗanda za su zo bayan shi. Mun gode ma Allah, mu al'ummar musulmi mu ne aikin mu yayi daidai da na annabawa. Ai yanzu mun gazganta tilas, mun gazganta dukkan annabawan Allah. Akwai annabin da muka inkari, akwai wanda muka ci ba musu,
kai bal a shari'an mu yadda yake rubuce idan an taba khairul bariya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za a kashe mutun to haka ma an ka taba wani annabi sawa'un mu yanzu duk dai ne in ka ci zarafin annabi Isa alaihi salatu wassalam ko annabi Musa kashe ka za a yi ko Zakariya ko Yunus alaihi salatu wassalam to kaga duk dai ne kenan diya shi yasa janibin annabawa mu gare mu mai girma ne mun yadda da annabawa gaba dai kuma Allah ne ya shaide mu da haka amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi mu'minai gaba dai sun imani da Allah duk mu'minai sannan sun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi kuma duk mu'minai sun imani da mala'ikun Allah kuma sun imani da manzannin Allah to don Allah yanzu duk yadda kaka son Kirista sun imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga banna ta yi amma in ka ce musu annabi Ibrahim sun imani da shi su Kirista sun imani da duk waɗancan annabawa waɗanda wanda dai ba su yarda da shi ba khairuhum wa khitamuhum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ma duk da ba su yarda da shi ba sai sun ka samu muna adawa da kiyayya ba su son shi ba su kauna shi ba su son mai son shi jama'a wannan haka ne ko ba haka ba in ka koma ga Yahudawa su ko sun imani da annabi Isa sun imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama amma sun dai imani da annabi Musa to da duk su Yaqubu Zakariya da Yaqubu da Zakariya da duk annabawan da an kai baya har Adamu alaihi salatu wassalam amma sai suka dauki manyan manzanni guda biyu annabi Isa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi ma wasallam sai suka ce ba su imani da su ba ka gani sun bace to kaga Allah shi ya shaida cewa annabi wasaddaqal mursalin to sai Allah ya ce innakum lalliku ai kowa yaga akwai iltifatu za a waiwaya can da innakum muke ta he da mi muke ta he innahum kanu idza qila lahum kaga innahum muke tare to shi alqur'an masul malaman nahwu in sun ce iltifatu anil ghaiba ko da kaga lamiri ya canza amma waiwaya baya to in ka waiwaya baya kenan innakum dinnan innahum akanihi su din dai ne akanihi la zaiqul azabil alim wallahi masu dandana azaba ce mai radadi kaga an zo da lamnar rantsuwa da mi za ku dandane azaba bil ishraki wa takzibir rasul shirkar da kuka yi ma Allah da kuma ƙaryata ar-rasul Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya hadu da Allah yana mai ƙaryata annabi Muhammadu ai ta baci da da ya kan magana kenan shi ba shi ba Allah dukkan addini waɗanga addinai da duk gine-ginen da suka ta yi da duk hilayen da suke ta mallaka da mine ne da kaiwa ne mutum ai in babu shaidan Muhammadu rasulullahi abiya lalace kalmar shahada ma bata cika ba sai ka yarda da manzancin shi wa annahu lam takamuli shahada illa bi zikri sahibi zahada muhammadin bihi ya fil islamu alaihi min rabbil ula salamu kalmar shahada ma bata cika ba sai ka yarda da shi sai ka bi shi sai ka bi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Musa da Isa suna raye yace la ma wasi'ahuma illa tibai wallahi babu abinda za su sai biyata babu wani yanzu wanda zaka zo ka sa ka ci shi a gaban manzo Allah sai dai wanda zai zo ya fassara maka ko shi kuma sharadi sai in fassarar tashi ta yi daidai an fahimta shi yasa da Allah yana magana wurin fassara wa mai shaqiqin rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira duk wanda bi tafsiri wanda ba watan ghayra sabilil mu'minina
sune salafus salih din wajen fassara yace to innakum ladha'iqunal ladha'iqul azabil alimi wama kun wama tujzauna illa ma kuntum ta'maluna illa ibadallahi almukhlasin banda bayin Allah tsalkaku abin mukhlasin abin tsalkakewa ya zama istisna'i munqadi in ya zama munqadi illa ibadallahi almukhlasin amma bayin Allah lakin almukhlisuna min ibadihi duk inda kaji an ce istisna'i munqadi ne to akwai ma'anar lakin don istisna'i akwai muttasili akwai munqadi go don abinda a toge abinda istisna'i ga Hausa togewa kun ga togewa tana da matsayi a cikin al-ahkamu shar'iyya togewa ko rantsuwa yanzu a cikin babin rantsuwa ba akwai togewa ba abinda a togewa sai dai ko banda yanzu in ka ce na rantsa da Allah ba ni komai mawa da kaza can gaba sai ka ce insha Allah kaga istisna'i billahi kenan to ba ma shi ba in istisna'in ma cikin rantsuwarka sai ka ce sai in yayi kaza shikenan ai kan ka toge dole adiba ga rantsuwa shi akwai istisna'i sannan shi kuma istisna'i da Allah sai bayan an yi rantsuwa ko da ka sha billahi lazzata sai ka ce insha Allah to inda niyya to wannan istisna'i ya sa baka ka fara ka rantsa da Allah baka koma zuwa wuri kaza sai ka ce insha Allah malamai sun sa sharadi ittisali da ba sai can da kai tunanin ka baro ta ba sannan ka ce insha Allah suka ce sai dai in kamar tari ne ko a ci suwa ta yanke kaga cewa insha Allah kana gama tarin sai ka ce insha Allah shi asalin wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ayyasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita Allah ya ce ma annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gakka koma cewa ga wani abu zan yi kaza sai ka ce illa ayyasha Allah wata annabi rahama alaihi salatu wasalam wurin fatawa yace ku je gobe ku dawo zan ba ku fatawa sai mancece insha Allah ai kai bawa komi kake to dole mashi'a tana nan dan baka san me zai biyo baya ba sai Allah ka ce ma annabi gakka koma kuma umurni ne gare mu illa an insha Allah wazkur rabbaka idza nasita in ma ka mance to tuna shedan na iya mantar da kai ga istisna'i to kaga wannan istisna'i kenan ne to toge ga magana banda kaza an fahimta shi yasa ga su masu nahawu sai sun ka sa alatul istisna kayan da aka toge da su nawa sun ka sa akwai da ita illa ko to banda illa sai me akwai gairu gairu akwai hasha akwai abin nan siwa ko sawa'a ga sunan da ya wada da suke abubuwan da su ne aka yin toge da su ba ma sai illa din ba to Allah ta'ala ya ce watan za ku ɗanɗani azaba ya ce amma illa ibadallahi almukhlasina banda bayan Allah mukhlasina abin tsalkakewa kaga nan ba cewa an kai mukhlasina ba mukhlasina su masu ihlasi masu tsalkakewa a'a waɗanda Allah ya tsalkake Allah kai mana baiwar ka tsalkake mu Allahumma ij'alna minal mukhlasina in ka ce minal mukhlasina waɗanda Allah da kansu ya tsalkake inna akhlasnahu bi khalisati zikraddar Allah ya ce mu mun ka tsabtace shi da yazo ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce innahu kana yana cikin bayan mu mukhlasina tsabtace ne ba zai iya fada ma wannan kaba'ira ba wanda Allah ya tsabtace ya wanke to shikenan akwai wancan mukhlisina wanda shi kai yi don Allah to ba shi aka nihi bana ne bi khilafi haula'i fa zakara jaza'uhum bi qawlihi ula'ika lahum rizqun ma'lum su kan waɗannan suna da can cikin aljanna arziki sananne babu yankewa bukuratan wa ashiya sahida marice ba dan akwai sahiyar da marice ba Allah ya ce bukuratan wa ashiya a'a shi a fassara ta farko wato ula'ika lahum rizqun ma'lum fassara ta biyu
aw ma'lumun khasa'isuhu min ad-dawam an san kebance kebancen arzikin aljanna cewa dawwaman mene subhanallah shi arzikin duniya fa dawwaman mene ko ka ba azko akwai arzikin ba karewa kudin sun kai ba to kai zaka kare kai ne zaka kare ba shi yasa an ka ce ma mutuwa hadimul lazzati ko hadimul lazzati mai roshe jin dadi ko mai yanke jin dadi kai zaka kare kuma yanzu duk abin da zai nuna cewa da ka duba mutuwa na nan gaban ka yanzu dukkan mu nan ba mu san mutuwa ba sai dai mun karanta ta mun samu labarin ta tana nan gaban mu yaushe za ta zo kuma ba mu sani ba abin da yanka ce mutun yayi shiri amma tana nan ya da kabba da labarin mutuwa wani sai an ba da labarin mutuwar ka ya da ka tallaba wani sai an tallaba ka ya da kai yi ma wani wanka sai an yi maka wanka kai din nan cewa to wa zai mishi wanka wa zai mata wanka ka kalli mutum wanda ka san shi ya san shi sai a ce gashi ai kullum ina tunawa mariga Sheikh Malam Muhammadu Babagu so Allah ji kanshi a lokacin muna yi mishi wanka abinda nake tunawa yadda muke zanna ana tafsirin kai da aka ya sai abin da kawai yake zama wai wanga shine Alhaji Muhammadu Baba Gusso Malam Muhammadu Baba Gusso yanzu gashi shine wannan abin sai ka kalli mutumin da kai yanzu gashi shine mutumin da nisan mun na biyo mun yi wata mun yi magana ce yanzu malam zan tayi Abuja amma in na dawo wani lokaci zan isko ka sadda kana da lokaci dan wannan lokaci ai ya fara cewa malam mutane sun kusa kwace man kai lokuta sun yawa sai in zo ba lokaci nace to ka gani dai akar maka Allah ba shi ni gudu ba tun harko sai kalkace da dariya nace ba shi ni gudu ba da kun ka ce sai na yi tafsirin da sauransu nace ba ni an can lokaci sai kalkace da dariya ce ai alhamdulillah ce to da na dawo Abuja zan isko ka insha Allah muka hito daga nan wannan office din shi wancan da baki ya kasuwa muka gaisa shikenan na hawa abin hawa na na wuce ke shikenan an gama sai kawai maganar mutuwa ba maganar wani na asibiti ba ya gani to irin haka nan kenan da ya zo a kwana a tashi ga mahaifiyar shi dole duk sanda ni tahi wurin tsohuwar nakan ta in ziyarce ta Allah ji kanta abinda nika tausasa ma tsohuwar nan rashin da ta yi na ɗa domin tun daga bana in zai tahiya sai mu je to mu yi ban kwana da tsohuwa zai yi mashi rakiya in zai tahi Abuja to mi ya rage ce ai baba komi akwai goron nan yana isakke ba kaza kaza abin nama yanzu ke da tabbatar da cewa wallahi ban kwanan ƙarshe ce to mi ya rage ta ce to ina ganin baba dai komi shi ke dai amma aina baki kuɗi don ka za'iye to ko in ƙara maki ita ma malam baba ta kace mishi shi kenan to sai kai ta tuna a ce ta rasa da ta ɗauki kuma tsawon lokaci ta zo ta yi ta jinya har Allah ya karɓe ta to Allah ji kanta da rahama to wanka ka yi ma mutum wanka ko a ɗauko mutum ka ga wane ne yau gashi a ja gaban ku gawa ce sallah za a yi akwai darasi malam akwai harkar mutuwa ko kai ta tuna wane kuna tare ko ku gama waya da wane yana cikin abin hawa sai a ce yanzu ya yi hadari ya koma ga Allah wace irin mutuwa abba a gani ba musamman mu jahannan waga shekara ai an samu jarabawan mutuwa ta manyan 'yan siyasa ya lokuta kaɗan sannan kuma ƙasar gaba ɗaya ai an samu jarabawan mutuwa manya-manyan malamai irin su Sheikh Ahmad BUK irin Dr. wannan shugaban majalisar koli ta shari'a shugabanmu na majalisar koli na shari'a shi ma watan a Kano Dr. Ahmad ku duba ku gani duk irin waɗannan to ga malamai nan daban-daban malamai da manyan mutane da mai sai ka zanna ka abin nan shi yasa kudu aka cewa mutuwa tana roshe jin daɗi tana rage shi saboda labudda in ka zanna sai ka yi tunanin wane ya rasu kalla
ko ka kalli wani zama da ayi a ce ka kalli wani zama da ayi shi sai ka kalli wannan ba shi nan zaman haka tafsirin nan ina tuna zaman da an kai ga shi Malam Muhammadu Baba Gusau ga Alhaji Babangida Dahiru ga Alhaji Sani makaranta Sani ɗan Nagge ga su abin nan Malam Sa'idu Mareri to duka yanzu mu uku kadai annan niya Dr. Rami Ushehu da Dr. Muhammad Haruna ina tuna sanda an kai wannan zama ana ta magana akan a shirya tafsiri ayi menene ayi cewa ayi zai cewa shikenan kai a ba zan yi ba haka an kai tai to di ba kaga sauraron wasu ne dubba su shi yasa an ka ce ta mutu wa in dalal mada zaka mutu komi lokaci yayi tsawo fa yadur radatu sibuka hatman hannun nan na mutuwa zai same ka dada ta zo ko bata zo ba tana nan baka san ranar ba baka san lokacin ba wala tadari nafsun bi ayi ardin tamut rai bata san ina za ta mutu ba babu wanda adda masaniya ina ne mutun zai mutu yaushe ne zai mutu menene dalilin mutuwar mutu bai sani ba Allah kai mana kyakkyawan karshe kai bada cikawa da imani to suna da arziki sananne arzikin nan watan bukuratan wa ashiya ko kuma ma'lumu khasaisu min ad-dawam shine muka magana dan nan duniya sai akwai arzikin wata rana sai kaga ya yanke mai shi sai kaga ya waye gari ba shi da shi akwai wani bawa Allah Allah muna yi masa addu'a karilwanta mashi a can an sani duk lokacin da an ka fara azumin ramadana bawan Allah nan ya dinga dun marece ko ƴan kwana nawa zai kullo shinkafa dun masu ansa sun sani zai kullo shinkafa da mi ya zo ya kawo wata rana a kawo ta kulli 30 wata rana hiye da 30 ana ba mutane har ramadana ya kare to Allah ya kai shi bai iyawa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai unhani da wadata ka don talauci ko kuma rashin wadata kaga yayi amfani da waccan dama akwai bawan Allah da ni sani tun shekara 15 da na wuce duk lokacin karshen azumi yana kawo suturori zai dauko sutura kala 10 tashi kamar irin yadda marigayi Malam Hamisu Bangudo Allah ji kanshi Malam Hamisu Bangudo abokin Malam Abbas Markazu Malam Hamisu yayi shekara nawa duk lokaci yana kawo irin waɗannan kaya ya ce a zabi bayan Allah a ba waɗanda su in an ba su kamar sabbin kaya ne to kaga duk irin wannan kaga duk ba sun ne shi wanci guda ba shi na Malam Hamisu Bungudu amma shi gudan yana nan amma ba shi da hali sai da mu yace mallan yanzu kaga ni gaba da akwai shekarar da yake cewa to kaga ni yanzu ni ka bi dan ma abin da zan sa ni ce haka yake ai jarabawa Allah ce jarabawa ce ta Allah kuma ta za ta wuce kuma duk abin da kai ka riga ka yi shi yana can ne to haka dai zaka yi ta dubin duniya gashi nan al'amura da sauransu to shine yake cewa fawakil فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يتشي چكين كيبانچا كيبانچان ابنچان الجنة شي لتل الزوزلا لتقوت ودبع عالم الجوية شي هو ابنچان الجنة دون جندادي اكا تشي با دون تشيبا دتكورا ردن ينوا a ba yinwa aljanna ai babu yinwa an gama yinwa Allah ya ce ya kai musulmi kai man azumi in hana ka ci da sha da jima'i ga abincin kai man azumi kuma ka yadda kai man azumi kuma Allah ya baka da yinwa ai ka gama yinwa ai musulmi in wanda ya tsara azumi da ibada ai ya gama yinwa shi yasa Allah yake cewa cikin hadisul qudsi as-sawmu li wa ana ajzi bihi yace duk aikin dan adam nashi ne illa sawms banda azumi fa innahu li azumi nawa ne wa ana ajzi bihi
kuma ni zan saka da azumi kuma ranar sakayya sai wannan rana za a bude wata koha sunan tarayyan aina sa'imun ina masu azumi na hakika su za su sai dai abin tsoro kuma duk da muna jin yawa azumi muna mi a hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa alju da yawa mai azumin da yunwa wacce yake sha don bai kame wadai shari'a ta ce ba abincin dai ya bacci amma bai bar bala'i ba bai bar shukka haiho bala'i ba daga halshen shi da kuma yawa wani mai azumi ga wata riwaya ma illa alju'a wal adas wal adasha kai yunwa dai ya sha da kisa kuma ai ga hadisi tabbatacce annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi fa laysa lillahi hajatan wanda bai ban maganar zurba yana azumi bai ba alfasha ba da miyagun maganganun zur to Allah bai da bukata fi an yada da'amahu wa sharabahu barin abinci ko abin sha ya ci gaba imma ajiya wai tsoratawa ne imma ci zakai ka ci gaba tunda baka kama kanka ba amma mutumin da yayi hankure don Allah ya shayo ga yunwa to shi ya kare yunwa shi yasa hadisi ya tabbata annabi har rantsuwaye alaihi salatu wassalam yace la khalufu fa misa'il wallahi warin da aka shi ga bakin mai azumi in yunwa ta kai yunwa zuwa bayan azhur adiyabu indallahi min rihil miski yahi kanshi wurin Allah daga kanshin almiski wanka su mala'iku shakan bakunan mai azumi su ba su azumi suka yi wannan suna numfashi kanshi na tashi Allah na mara da bada bayina sannunku da kokari sannunku da kokari bayina sannunku da kokari shi yasa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam kuma lisaimi farhatani duk mai azumi na da farin ciki biyu shi farin ciki guda sadda duk ya bude baki mai azumi zai farin ciki sadda ya bude baki da kuma musamman ranar sallah ran da an kici to an ƙara azumi to shi a farin ciki guda to amma ina guda yace ranar da zai hadu da ni yana musulmi ce a tahoba wa Allah to hadde wasu banda azumin na farilla kuma ana godo an tsare na tadawwi wani ya tsare azumi uku cikin kowane wata wani yana azumin attanin da alhamis kuma an yadda an tsare irin azumma masu zuwa na tasu'a na ashura irin azumin rana arfa ayi kokari don an tsare wannan ne wani ma ya kai shi har sau mu dawo da yake akwai wanda a kasa wanda shi ran da an ka sharuwa to shi da azumi sai ramadana ya zo wannan bawa wani sahabi wannan sahabi bawa Allah da yazo tambaya wurin manzo sallallahu alaihi wasallam annabi yana hankuri da tambayar shi tunda shi dai bai sani ya katanta ne ya rike taguwar taguwar manzo Allah ana ta juye-juye da shi bawan Allah mi sai ki su jami'an tsaron wadan a tare da manzo Allah sai an ce su yi bawan Allah mi kaka ni yace tambaya zan yi ya tsaya in yi tambaya shikenan ne ya tsaya mana in yi tambaya an ka ce to annabi ya tsaya ya rike a kaninka da Allah Allah ya aiko ka annabi ya ce tsakanina da Allah shi ya aiko ni mi ya aiko ka da shi ya farlanta maka ma'ana hadisi to ya ce ya farlanta man sallah biyar sannan azumin ramadana sannan zakka sannan aikin hajji idan ni gaba da waɗannan shikenan na bada farilla Allah ya ce ika bada farilla Allah yace to shal nayi alƙawari da Allah zan yi sai annabi yace to da sai in zaka ƙara ma Allah na fila ce wallahi ko guda ko guda ban ƙara ba yace in zaka ƙara na fila ita sallah akwai na filfili azumi ma akwai yace ko guda wanga dai nayi ma Allah alƙawari sahabbai suka dibe shi annabi ya ce wallahi ya ci riba inda yayi gaskiya in ya tsare an ce har ya koma ga Allah bai taba wasa da ɗaya daga cikin wayannan ba ai kaga in sadaka
to annabi ya sha ganin ire-iren wa'annan ya sha ganin kaza zai sha ganin kaza wani ko uzuri ka bashi shi sai ya ga cewa shikenan ne tunda wani ya zo ga ni ina da program kuma saura minti nawa ne ce man wuri na yazo ni cito yanzu kaga ina da wani shiri NTA zan ta amma ko dai kai hankuri in je in dawo awa guda ce insha Allah kuma ka zo mu tafi karakka ne in kana da mallam in taso daga wani gari wurinka kuma ka ce man kana da wani shiri NTA ni ci ta ai wanga shiri ne bawan Allah kaga shiri ne an riga a ce to ka bari ka saurare ni ni ci to abin al'umma fa ne shikenan ne to kaga sai kai hankuri kai mai fatawa da irin wannan ne dan bayyanta kaga sai kai hankuri irin wannan ne ko mutun ya bugo akwai wanda ta waya shikenan aza fada ina ta bugawa mallan Kano makaki nace to yi hankuri ban samu dama dauka ba to yanzu bugo man tambaya zan yi nace to shikenan ka budoli ni buga mashi muka yi minti kuma wajen minti 12 yayi tambayoyi ne shikenan to amma me yace karshe sai kwadu wata kalma wadda ta bani sha'awa karshe yace to nagode mallan Kano Allah baka aljanna ya rufa maka asiri ci to Allah ya bamu gaba dai to kaga zaka yi hakuri shikenan ne duk malamai su yi ta fadi irin wa'annan abubuwa da sauransu da komi malamin mu ya gaya mana yace shi wani yazo zai je kasuwa ya biyo wani Shehu Usmanu ana karatu da zuwa yace a saurara ana fa cikin karatu ce kai ku saurara wurin Mudibbo da su an ka ce to Shehu yace ku saurara sai ce gashi ya bude a mayani da akai sai dauko kuɗi yace an shi Shehu yace to na mine yace addu'a zaka yi man Allah ya bani sa'a kasuwa nayi akwai abin da zan saye ka ce Allah ya bani sa'a yace to zan roƙan maka Allah ana ta karatu can da yamma sai gashi ya dawo ce kai Mudibbo ban samu sa'a ba wallahi ba kani bai samu sa'a ba Shehu Usman yace ah to ai abin kila to shikenan dauko kuɗin shi sai Shehu yace to bari in ƙara maka wasu sai an ka lunka mai adadin abin da ya bayar sadaka sai an ka ƙara lunka mai shikenan yace to nagode nagode iya ka gaskiya shikenan washi ba laihi ba shi yasa wani sahabi yake cewa to ai muna murnar waɗannan a Arabu su zo wurin manzon Allah wata tambayar da ba mu iya yi sai su yi wani lokaci kan sai mun ji haushi to irin wannan kenan ne to yace fawakiya azzikin ji cewa abincin aljanna ƴan uwa ba don watan ba wai watan shi don jin daɗi ne da cikan ni'ima amma ba don tunkuɗa yunwa ba shi yasa abincin bai ko gundurawa bai bata ciki ba sai an shaye shaye ba kadima nan duniya ko akwai ni'imar kullun sai an shaye shayen kwayo kaga da an gama cin abinci a dauko ga kwaya a zuba a dauko ga wallahi nan da nan shikenan ne matsalar duniyar ce kenan ne don haka dai wa man asara dunya ala dini qarbubil wanda dai duk yace zabi duniya akan lahira ai mashi kabun ga kai hasara malan kai hasara bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa kai bari kun dai zabi rayuwar duniya tir an yi muni a ce an zabi rayuwar duniya fa uffin wa tuffin tir asha ga wanda ya zabi duniya akan lahira wanda dadi ne gare ta wanda har zaka ce sabar da shi to na kwana nawa na shekara nawa ba ka zuwa ka kalli tsofaffi ba ka kallon tsofaffi waɗanda sun dade ba ka kallon makomar duniya ba ka kallon mai lahiya gobe ga wanda ya koma ba ka kallon me abba ka gani bana da rusa to sai ce ababen marmari wato duk inda an kai magana dai jin dadi sai a kawo ababen marmari badali ne nan tunda an ce rizqun ma'lumun fawakihu badali ne ko kuma bayanul li rizqi a'a bayanin azzikin ne ula'ika lahum rizqun ma'lumun to za a yi bayanin rizqun ma'lumun din shine fawakihu ababen marmari wa huwa ma yu'kalu talazzuza abinda aka ci waton don jin dadi lali hibzi siha ba don tsara lahiya ba abubuwan marmari waɗanga li'anna ahlal janna mustagnuna an hibziha su mutanen aljanna sun wadatu daga tsara lahiya
jama'a babu asibiti aljanna ba dakin shan magani ba islamic abin nan chemist babu duka likitoci an hutar wanda duk likitan da ya shiga aljanna yaje ya shagali ba yayi kowa aiki ba kai ma allura ba allura aljanna babu allura da za a yi ma wani babu awo ba hawan jini ba ciwon suga babu menene babu menene shikenan ba nan duniya ba in kaga mutum goma kila biyar dai Allah ya garau biyar din nan wanga wanga ulsa na damun shi wanga hawan jini na damun shi wanga ciwon suga wanga yana da ciwon kazama wanga yana da kaza kayya duniya ba duniya kenan ai tawa ma shi yasa kullun aka ta bukata asibitota aka ta bukata likitota kullun aka ta samu tiyatoci irin al'amalul jirahiya iri iri saboda kullun rashi kun ga ai ciwon kullun ana jin dadi amma ciwon karuwa ya kai ana shan dadi ciwo kuma kullun karuwa ya kai kullun ma su likitotun ka cewa ahwai hattara ku ga ya mun wani abu na jin dadi face sai likitoci sun ce ahwai hattara yau nama ma akai a sa maka dokan nama tau a sa maka dokan nama shi yasa sai kuma wasu amma ba dubara bace wasu ce wallahi ni dai ban zuwa wurin likitocin nan ga su sa ta hikuma dole ka ta yi don ka tsira da lahiyar in sun ce ba a cin abu kaza ka bari ka gani akwai wanda likitoci sun ka ba shawara cewa ka bar naman shanu jan nama ya hito ce kai ina wa zai hana ni cin naman sa da sauransu to amma waye an kai ai guwawu da sauransu sai da ya kai daddahe daddahe ka tahiya shikenan abi ya zo ya barkace an kace to ba sai da an kace ka bari ba duniya kenan niya wallahi akwai mutumin da abin babaki har kaji waɗanga da kaza ma an hana shi ci da an hana shi cin naman shanu an ka hana shi jan nama na ƙananan dabbobi an ka hana shi an ka ce yana iya cin kayan ciki da mai aka da an ka ce duk ya bari an ka ce kai an ka ce duk ya bari kaza waga an ka ce duk ya bari saboda lahiyar shi kaza waga bai iya ci sai dai kihi sai menene ko kuma likita ya ce to na baka sati biyu ka ci kowane irin ma nama duk wahalar duniyar ce da haka ƴan uwa mu yi hattara gacci mu zaɗi wagga duniya mu ce mun bar lahira jigidan jin daɗi na hakika wallahi yana can lahira yana can cikin aljanna Allah ka ba mu aljanna da rahama sannan wahum mukramuna kuma su abin girmamawa ne fi nail sawabillahi wajen samun lada Allah yasilu ilaihim min ghairi ta'abin wa su'alin ni'ima Allah za ta zo ba sai sun wahala ba ba sai sun roƙa ba cikin girma suke nan duniya komai matsayinka sai a walakantar da kai na ƙasa gare ka yi maka walakanci ka rasa inda zaka je wa kanka to ita ko aljanna sai an kace la yasma'una fiha lagawan ba ajin ya sassan magana walakin zaba kuma babu ƙaryata juna na'am sai Allah ya ce fi jannatin ka karanta shi ko kuma cikin lambu jannatin na'im cikin lambunan nan na ni'imomi ita ma aljanna ce mata aljanna saboda lambuna ai cikan ni'ima jama'a a ga lambuna da horanni da menene da menene me yasa likitoci musulmi adibba'ul islam suka cewa suka faɗi muhimmancin sanya itace kofar gida da horanni da lahiya ido ma suka faɗi ibnu al-qayyim cikin dibbun nabawi yana faɗin cewa idanunka ma in kana kallon horanni kana kallon kore kore zaka ga suna da lahiya to irin wannan kenan to wani mutum wanda ya tabbatar da cewa yake ce ma wani malami yace kai malam wallahi dai bari mu bi mu tsaye mu bi aljanna aljanna dai ita ce ni'ima wata ya gina gida anaji da gani an shuka itace da lambuna da sauransu ai ranna sai wani maciji ko maci sai suka zo aka rasa wanda za a yi aka yi heshi wallahi ranna sai da an ka bada mota a bi doba gardi aka kwashe iyali daga gidan gaba dai su kai sati guda gidan nan na ni'ima komai akwai gidan lambuna da menene amma dole maciji ta da hankali sai da an ka bi doba gardi aka je aka isko ba gardi aka ce to ana kiran ka da sauran su yace ba ho yanzu ba don gona ne an ka ce ba komai kai hankuri ka zo kaji bari mu baka mai gida
aka bada mai gida cewa ka aje duk za a nome gona za a bada kuɗin nome gonakin naka don Allah ka zo ka taimaka mana kaji kaji yace to amma fa ayi hankuri ba yau ba yace ha ba ka hankuri ina roƙo sannan aka zo da bagardan nan ya zo da buhuhuwa ya kwashe mace zan nan sai gashi da kwace wajen maciji bakwai sai kwashe su shikenan aka sallame shi ya koma sai dai kan wurin komawa shi direba yace to ni dai mai gida ayi min hankuri ba ni iya tukawa macijin dan nika tsoro ga da wani abu yazo ya faru to da Allah duniya fa kenan ayi gidan ni'ima amma gashi an bido ala a janye macizai to ni'ima ne irin waɗannan abubuwa na kore kore da lambuna tajrimin tati al-anhar ai gida bai cika ni'ima ba ta cika sai inda wadata ruwa a ce ga ruwa nan koyo shi hanko ba shi daukewa a ce hanko ba shi daukewa su kuma talakawa suna mu muna biyan kuma kuɗin ruwan mu biya kuɗin ruwa a gyara mana gidajen ruwa ai komi da komi Allah ka gwada mana mun yi da kai haka nan ai mun kusa da ko mun kusa akwai hankuna ba su daukewa ko ina ka ja ruwa ko ina to amma kuma kai talaka ka biya shikenan ne sai ka biya akwai wata ƙasa wadda wuta wagga in ka bari har an ka yanke maka wuta baka sai abin nan ba in ka bari da gangan kuma akwai wani hukunci da za a yi maka inda gangan ka bari amma kuma ba a yankewa ba ruwan ga tanan ga ruwa ga wuta ga komi jama'a muna son mu kai haka kasar amma cikin ho abin da ka kawo illa akwai mugunya kwaran yannan nan tana rarrahe ko an gyara ko an tashi gyarawa ba ta bari ko an sayo kayan gyara ta kwarai ba ta bari wannan mugunya kwaraya sai in baku ku hade ta micece rashawa ko babu ta tana kawo cikas ko ba cikas tana iya zuwa ma'aikatan ruwa tana iya zuwa ko ina ita rashawa ta hana ayi abin kwarai a ce a shikka abin kwarai ko a lalata abin ko ma waɗanda anka ba tsaro abin a sace kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tunda ma kasar mu aka sace tarasumomi aljannu aka sayan ma mutane wani akwai miyagun mutane suna nan sun yadda a cirke tarasoma din a ba su kuɗi su su saye su samu riba kuma za a iya kama su amma kuma in an kama su ita wannan mugunya kwaranya ita ka hana ai tasiri don kuɗi za ku su bayar kuma kuma ba a hukuntar da su a ce ya an kama mutum da tarasoma ta unguwa wani barawo ya sace ya sayar ai duk masu sata kayan mutane inda za su rasa masu saye satan na rakewa to wannan yana daga cikin miyagun halayen mu Allah ba mu ikon gyarawa yace to suna cikin jannatin na'im lambuna kuma na ni'ima zarfu mukramuna ko kuma hali ne min mustakin ne akwai wannan da abinda a koye nan ko labari ne li ulaika sani diba wannan bakin fi jannatin mukramin shi adda wadanga hukumce hukumce uku ko dai zama zarafi ko ya zama hali amma akwai wani abu boye ko ya zama labari na ulaika sani da Allah ya faɗi waccan ulaika lahum rizqun ma'lumun wa hum mukramuna fi jannatin na'im to waccan ulaika ta biyu din ai an faɗi waccan ulaika ta farko wagga ulaika ta biyu to waye wanga shi Allah labarin ta fi jannatin na'im wato suna cikin aljannan ni'ima ala sururin suna bisa gadaje mutaqabilina wato da manyan kujeri na alfarma kuma kujerin aljanna mutaqabilina suna fuskantar juna la yara ba'duhum qafa ba'lin wani bai gani kiyan wani a'a irin tsarin gada akai na zamani a hall a sitrom da sauransu a kewaye a zagaye kowa na ganin kowa haka aka zama a gidan aljanna ai yahi ni'ima a ce wanga na bayan wanga ko in za a yi magana da wanga sai an waiwaya mi kacce ai sai ai kaga ɗakin taro ai kaga sai a kewaye kaga an zagaye kujeri shi ake ce babban ɗakin taro ai kaga shi za a zagaye duk inda na manya suke wanda an na ƙanana shi ne da za a zuba kujeri haka na dada wanda shi kenan ne za a zuba kujeri amma wanda kana ganin wancan shi yana ganin ka ga shugaba can ga kowa kowa na ganin kowa in zai magana yana diba kowa to shine irin waɗannan ɗakuna irin waɗannan gadaje wanda kujeri na alhorma na cikin aljanna yace ala sururin
mutaqabilina suna huskantar junan su yurafu alaihim ka karanta shi ko to lokaci yayi yurafu alaihim bi kasin min ma'in to da yake za a ci gaba da maganar gidauniya ta ruwa da abin sha da jin dadi wanda za a yi bayani har a kai ga matan aljanna din to shikenan ne wanda yake duk da yau abin da aka ce ma ni'ima hikima Allah jalla jalaluhu da yace yayi kokari ya bayyana mana ni'imomi tunda Allah ya san ya halice mu ai zuyina linnasi hubbu shahawati an kawace ma mutane son shawa ta kowane nau'o'a wanda Allah ya fadi to a fada mana aljanna wada take duk Allah wanda bai da wani littahi na nan yaje ya sayo shi ya karanta in ka so ma ka tsallaka aljanna yau kai kila yau wato sunan littahin hadil arwa ila biladil afra korara abinda ka kora rayuka ya sa ta nishadi da shauki ta gangara zuwa kasar jin dadi Allah malam ga wata Dubai ta dauke maka hankali ko wata London ko wata mi ga biladul arwahi can don Allah ka kai ziyara duk ayoyin da Allah ya fadi aljanna da ni'imomin aljanna malam ya tsalle ya kwashike su duk hadisi tabbatattu da an kai magana aljanna malam ya kwashike su ya zuba waye rubuta wannan littahi al-allamatul muhaqqiqul mudaqqiqu ibnul qayyim rahimahullah ibnul qayyimul jawzi shi ya rubuta wannan littahadil arwa ila biladil afra littahi ne kamar bai ma ida kai girma wanga ba in ka so ka je yawo cikin aljanna ya bambanta da kun san wannan gazali ma yana da littahi aljanna wuta shi na 16 in ka buda juz'i na 16 sai ka zaba rabi aljanna rabi wuta Imam al-Qurtubi ma cikin tazkira kaga ya kawo wannan babu a shiga aljanna to shi wannan yayi shi da uslubi na kora mutane zuwa ga wannan biladul afrahi Allah ya mana muwafaka Allah sa mu dace amfane mu da masu saurare da waɗanda za su saurara na'am kafin sakonni da tambayoyi bari mu diba wasu muhimman sakonni da aka aiko wannan yace assalamu alaikum sunan shi Abu wato Abu Dogo Abu Direba yace yana sanar da ƴan uwa musulmi cewa duk wanda yaron shi ke fama da fitsarin kwanci to ya tuntube shi ko kuma ya kira shi ta namba waya kamar haka 070 66 guda 2 99 guda 2 sai 67 52 070 66 99 67 52 to Allah sa a dace kuma Allah sa idan an karbi maganin a dace wancan ma ya bayar ana jira a ji cewa abin da can Allah aka nema amma dai abu ne mai kyau duk abin da ka ji an yi koke in kana da abin nan to ka taimaka ma ƴan uwanka na'am wannan ina ga daga hannun mace ta tace assalamu alaikum wannan bawo Allah shi wanganan yake tare aka kowace sallah da shi na'am na kare mai ma tambaya akwai sannan ya yi kira ya ce don Allah bayan haka ina neman addu'a ga malam da ƴan uwa musulmi akan mai daki na da Allah ya wacikawa gab da azumi da kuma sana'ata ta tuke mota har yanzu yace ba shi da mota Allah ya bashi mota mai albarka to Allah ya ji kan marigayya ya yi mata rahama shi kuma Allah ka sauƙaƙe mashi ya bashi motar da zai ci gaba da aikin da ya saba yunkurin shi da kokarin shi na harkar addini alhamdulillahi dukkan waɗanda an masallacin ga sun san bawan Allah nan daga inda ya kata su kowace sallah in ba wanda yana can kofar da shi aka yi to muna son mu ga mutane masu kokarin addini kamar makwaucin mu Bara wanda muka yi rashi cikin wannan Alhaji Hamisu mun shaida har makabarta mun shaida kokarin shi na sallah cikin jami'i tun ran da ya tare gidan nan ne inda ba bai da lafiya ba bai taba sallah a gida ba sannan in ka gaba ka gane shi ba to akwai wani uzuri da kuma kokarin tattaro ƴaƴan shi wannan duk wanda ka salla masallaci ga musamman sallar sahi ya san wanda yake kokarin tattaro ƴaƴan shi tun ƴan kanana kuma alhamdulillah suna nan da su ko yau da subahin sai da mun ka gaisa da su ga kananan ga su dai sun zo masallaci to Allah gafarta musu amin wannan tace assalamu alaikum malam don Allah ina roƙonka da kai kira ga mazan da suke soyayya da ƴan mata idan suka wato suka tace idan suka fuskanci cewa sun riga sun gama da su kamar ya ta rubuto
ƴan matan sai su fara wulakanta su mallan don Allah yana kira gare ka da kai mai wa'azi don yanzu haka yana nan yana sauraron ka yana sahon gaba yana kallon ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ba sai an ce yana sahon gaba ba dai ku shaye wannan dai in ta ce dai yana nan masu yi suna nan shikenan magana ta kare ba sahon gaba ba an fahimta to kai dai wanda kai haka za a yi maka in kan lalata diyar wani za a lalata kana iya jawo mataka ka zama mai gaskiya ba a wasa da harkar neman aure ko bidan auren malam mai ba na jahiliya akai shi yasa aka tawada cikin musiba ko bidan auren na jahiliya akai balle irin wannan soyayya babu ta ma a shari'ar musulunci bidan auren ma akwai ka'idodi don Allah ƴan uwa a koma mai risala ko kuma karamin littafin da majalisar shura lokacin ta sani in yi bincike in rubuta shi mai magana akan na Hausa yana magana ka'idodin bid'ar aure a musulunci don Allah a koma ma wannan littafi a gani shin wai ba mu saba ma ka'idodin ba na larabci sunan shi qawaidul khidiba wa alaqatul khadibi wal mahduba fil islam ka'idodin neman aure da alaƙar da ya kamata a yi tsakanin mai neman aure da wanda aka neman aure a musulunci an yi wannan saboda ganin neman auren ma an wuce wuri an wuce kai ga soyayya mutum ya kira yarinya su yi hira ba izinin uwaye a tara yarinya a ce wai tarbiyyar gidanka ana iya tara yarinya ka can bisa ga titi a yi hira da ita kaga abu ya lalace don haka a ji tsoron Allah al'amurra ba a son abubuwa wanda za su zama bala'i cikin al'umma kuma kai ma ka ja ma iyalinka bala'i Allah ya kare amin wannan suka ce don Allah suna neman addu'a wato mutanen masarar Madina neman addu'a ga domin barayi sun tarwatsa garin to muna yi musu addu'a da sauran waɗanda a cikin halin haka ina ji su waɗannan barayi ba su ganin girman Ramadana ba su kallon girman Ramadana su bari mutane su bauta ma Allah bai kamata ba alam ya'ni lil ladina amanu an taksha qulubuhum li zikrillah wai bai kusa ga mu'minai zukatansu ta ji tsoro li zikrillah Allah ya shirya Allah ya ba su aminci ya ba mu aminci baki daya tsare mana garuruwan mu da tungagen mu da hanyoyin mu to sai sakonni yau muna 15 ga watan 9 watan musulunci na hijira ta 1443 da 16 ga watan 4 shekara ta 2022 akwai sakonni kamar haka iyalan gidan Alhaji Bala wakili sun aiko da kuɗi naira 5000 suna neman a yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya ta hannun Malam Hassan Kanuma wata baya Allah ta aiko da naira 200 neman addu'a wani ba Allah ya bayar naira 100 neman addu'a Allah wato Allah ya kare shirin mahassada an aiko da naira 2000 jiya ga kwamitin marayu 500 Malam wato naira 500 kuma aiko da kayan sawa jiya ga ƴan gudun hijira to Allah daga wurin amin daga wurin ƴan hatsi an aiko da alkur'ani mai girma guda 10 nema wato waƙafi da nema addu'a Allah ya mashi budi ga sana'arsa ta hannun Malam Suleiman mai littattafai daga bakin kasuwa an aiko da alkur'ani mai girma 2 nema addu'a wata bayo Allah ta aiko da naira 100 a yamma iyayenta addu'a wata bayo Allah ta aiko da alkur'ani mai girma da naira 600 waƙafi ga iyayenta da mijinta da ɗiyanta wata mata ta aiko da alkur'ani jiya nema addu'a Hassatu ta aiko naira 50 Allah ya shirya mata ɗiyanta wata mata Hassatu ta aiko kuma naira 160 neman addu'a ga da bukatunta Dr. Abubakar Kano mai aiko da alkur'ani mai girma da naira 1000 a yi ma mahaifinsa Muhammad Lawali ajiya wato addu'a na'am Allah ya ji kanshi amin wata mata ta aiko da naira 200 a yi ma ɗiyanta addu'a Allah ya ji kansu da rahama wata mata ta aiko da 500 Allah ya bata ɗiya na gari masu albarka amin an aiko da naira 100 neman addu'a wata mata ta aiko da naira 10 neman addu'a wata ta aiko da naira 150 neman addu'a an aiko da naira 50 neman addu'a ga iyayenta haka ma daga kofar Yarima wurin tafsirin mata an aiko da naira 1000 a ba marayu daga barakallahu an aiko da alkur'ani mai girma waƙafi neman addu'a an aiko da naira 50 Allah ya ba ɗiyanta mazan aure na gari an aiko da naira 50 Allah ya ji ƙan uwayenta an aiko da naira 10 Allah neman addu'a an aiko da dabino neman addu'a to duka Allah ya karɓa musu sadakokinsu ya biya musu bukatocinsu ya biya mana baki daya da sauran ƴan uwa waɗanda suka nemi addu'o'i in ka ji an ce an aiko da kuɗi an ce waƙafi da yake su kuɗi ba a waƙafinsu
wuri guda aka wakafin kuɗi a aje kuɗi ana bada rance ana iya yin wakafi an gane wakafin bada rance a aje kuɗi misali miliyan guda mai son rance saboda Allah ya zo ya ranta da ya samu ya mayar ai kun ga wannan yana da uhani go a ce an yi wannan wakafi wani ya cire to zai samu lada to nan dai aka wakafin kuɗi ran da yaso an sa kuɗin shi a shi kuɗin shi ina ganin in za a raye wannan wakafi ai ana samun sauki ko ana da mayarwa ba a canje kuɗin dake ana mayarwa to don haka amma kai abinda aka wakafi ga marigayi ko dai alqur'ani ko littahi ko wani abu in ko kuɗi ne ka ba to sadaka ce kabba kabba ai kace Allah kai ma marigayin kalada haka in ma wani abinci ne ko mi ya halatta kai sadaka abinci ko sutura kace Allah kai ma wani marigayinka na'am wani ba Allah yanzu haka ma shi ma aiko da naira 2000 ya wakafi ga zuwa ga mahaifinsu to yayi sadaqatu ga watan sadaqa ga mahaifi mahaifi ko mahaifi mahaifinsu to Allah isan musu shi kuma Allah kai musu wannan shi kuma Allah ka azzita shi da wanda zai kula da shi amin duk wanda ya kula da uwaye ne Allah zai bashi ƴaƴan da za su kula da shi a wajen yi mashi addu'a da yi mashi sadaka sai sako wato tambayoyi wannan yace Allah gafarta malan mutun ne ya je aikin haji a can sai ya ga wata wato ya ga wata yana so zai iya taratta ya fada mata tambayar ci ta biyu sannan mace ce al'adarta ta dauke bayan sallar isha'i a cikin watan Ramadan sai bata yi wanka ba kuma ta dauki azumi ta yi sahur kenan kuma ta yi sahur kenan sai bayan rana ta fito sannan ta yi wanka to mallan ya matsayin azuminta akwai shi koko babu to ga tambayar farko na'am na farko cewa matar ta bacin bazawara ce mai ita bazawara ce ko budurwa to bai bayyana ba kaga ita dai budurwa sai an nemi izinin waliyinta amma in bazawara ce yana iya magana da ita kuma sannan ai mace ba ta aikin haji ba tare da wasu wakilai ba don kare mutunci wani wanda take tare da shi to ya san za su yi magana bid'a auren an fahimta to suna iya kulla maganar neman aure ta ana ma iya aure can in ga waliyi ko inda nan wali ya buga ya bai lokacin da anka haramta aure lokacin da anka daura harama da haji ko da umra nan abba a aure ba a bida aure ba a bada aure game da shi kuma ita wannan an sha bayani kamar wayuwar gari ta yi da janaba ko al'ada ce ta dauke haila ta dauke mata amma bata yi wanka ba eh bata yi wanka ba sai ta dauki azumi sai ta yi sahur azumin ta nan lahiya sai amma sai da rana sannan ta yi wanka lakin da tayi dai maganar sallah amma dai ta dauki azumi ta dauki azumi shi azumi yana nan amma wurin sallah bai halatta ba ta bari rana ta kullo ba ta yi wanka ta yi sallah ba koda babu ruwa ko lokaci ya kure to dole ta yi taimama domin ta yi taimama haka nan da highlight ta yi sallah ita sallah ba a bari lokacin ta ya wuce koda babu in dai akwai arwalla ko akwai wurin taimama an fahimta koda ana da janaba ba da'a ce an kai ma Allah ba ka tashi da janaba saura minti 5 rana ta kullo kace kai ba ka iya sallah da janaba kace sai ka je kai wanka to in rana ta kullo baka yi sallah ba ka saba ma Allah da manzo baka yi kokari ba ga yadda Allah ya kaso kace Allah ni ba haka da kaso ba abinda ash-shari'a dai kai taimama haka nan ta daukake hadisi kai taimama haka nan ka zo kai iqama kai sallaka in kai sallaka sannan da baya ka debi ruwa kai wanka kuma baka sake sallar sai wannan yace Allah ya kara mu mallan lafiya don Allah mallan ina roƙon addu'a ka da kuma duk wanda ya ji wannan sakon Allah ya kara wato Allah ya kara buda man kasuwanci na yace ya fara da kuɗi naira 700 yanzu haka yace yana da jarin fiye da naira 10,000 Allah ya daga wato Allah ya kara sa wannan to Allah ya daga wannan kan wato sana'a ta ya koma kamfani Allah ya sa mashi albarka ai da kadan kadan ne da rarrahe aka tashi abinda kuma aka wannan ya nuna ayi sana'a duk dan jarin da a gare kai kokari ka samu bi kai yahi ka je kai maula yahi ka je kai roko yahi ka je kai bara to Allah ya sa ma kasuwancin shi albarka da kasuwancin yan kasuwan mu gaba daya Allah ka sani rayuwar al'umma da ci gaban al'umma ci gaban kasuwancin ta to Allah ka kawo maka kasuwancin mu ci gaba a jihar Zamfara ka kawo maka kasuwancin mu ci gaba a wannan kasa ta mu jahohin mu da kasan mu ka ba mu nasara cikin dukkan al'amuran mu ka tsare mu daga miyagun kaddarori ajiya wani bawan Allah ya ce beje yana son ya karbi certificate dinai
wato yace amma yana fama da wasu matsala rashin zuwa ya karbu sai dai bai bayyana ba yanzu aka wani bawan Allah ya aika yace yayi bayanin wace matsala ce ta sa abbe karbi certificate din ba na kilim insha Allah zai taimaka ta hannun dan agaji haka ma mallam muna ba masu sauraron mu hakuri cewa mukan fara karanta sakonni ne domin a wanke wanda aka turo da sakonnin ga wani idan ya ji bai ji sakon shi ba zai ga cewa kila ko ya balata sako ne kuma kama da irin haka ni kai na san mallam akwai sakunan da idan an mai tattara bayanai ya tattaro in an ka samu kuskure mallam yana ƙara wankewa kuma ya wanke wanda aka turo yace kaza kaza ne domin a gyara to don Allah jama'a sai ai hakuri ba ra'ayin mu bane mun san matsalolin da a ciki din wani bai gamsuwa in ba amma su kuma masu sha'anin son yada ilimi suna son fatawoyin da sauransu amma dai za a ci gaba da haka ya zama cewa ana tacewa sakonnin ana dunkulewa ana gabatarwa sannan kuma su fatawoyi a kalli abinda ake ciki musamman tunda ana tacewa da an ga fatawar da akwai muhimmancin a bada ita tunda wata ta gaugawa ce to kuma sai ayi Allah ya mana muwafaka fa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya ka karban mana azumin mu da ibadodin mu ka sa mu cikin wadanda za ka yi magafara a cikin wannan wata ka yi mana muwafaka a cikin abin da mun ka huskanta na sauran abin da ya rage mana a cikin wannan wata da rayuwar mu marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota Allah ka ba su lafiya wadanda a cikin halin tsanani Allah ka ba su maita wadanda aka yi garkuwa da su Allah ka zama tare da su ka jefa musu nasuwa cikin zukatan su Allah ka ba su maita yan gudun hijira Allah ka zama tare da su ka mai da su gidaddajin su cikin aminci wadanda gidaddajin su suka wacike Allah ka bayar da su cikin aminci ya rabbal alamin marayu da uwayen marayu Allah ka zama tare da su subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah amin.